Hi jama'a, my people, let's talk the reality. Magana ta gaskiya, lokacin ganin ƙarshen matsalar tsaro yana karatowa. Amma ku sani, ba da zama ba, ba da furuci kawai ba, tare da haɗa hannu da ƙarfe da yin aiki tukuru domin tabbatar da hakan. Amma ku tsaya ku ji wata matsala. Kun san matsalar mu? Kun san abin da yake damun mu? Kun san me yasa matsalar tsaro take cinyewa kuma har yanzu a kawo ƙarshen ta ba? Matsalar nan guda ita ce 'yan siyasa. Kun san 'yan siyasa su ne matsalar mu. Babu yanda za a yi a taɓa ganin ƙarshen matsalar tsaro face an ga ƙarshen azzaluman 'yan siyasa. Domin 'yan siyasar ma akwai waɗanda suke kamantawa, waɗanda ba za su yarda a haɗa hannu da su ba domin sayar da al'ummarsu, domin zubar da jinin al'ummarsu kawai domin biyan bukatar su ba. Akwai masu kamantawa amma kallilan ne daga cikin su. Da kun san matsalar dama inda aka ce abin da ya fi yawa to shine yake yin rinjaye, inda aka fi yawa can ake samun rinjaye. Saboda haka dole tunda azzalumai sun fi yawa a cikin 'yan siyasa, to dole a ga cewar abun yana ta ci gaba kuma baya ci baya. Abun karuwa yake. Kun fahimta? Matsalar tsaro ba kowa bane face 'yan siyasa, su ne matsalar mu. Kuma su suka kawo mana wannan ci baya da yake faruwa a arewacin Najeriya. Mu dai mun sani Allah ya haɗa mu da shugabanni waɗanda ba ta mu suke ba, ko da yaushe burin su ya za a yi su mulke mu, ya za a yi su tara dukiya ta fitar hankali wacce suke ganin kamar cewar idan sun tara dukiya shine komai nasu na duniya da lafiyar su. Bayan kuma ba haka abin yake ba. Idan sun tara dukiyar nan dole su bar ta duniyar nan, ko ba haka ba? Akwai matsalar da muke ganin cewar lalle ne in dai wa'annan 'yan siyasa za su ci gaba da mulkar mu wa'annan azzalumai, to haƙiƙanin ina mai tabbatar muku matsalar tsaro ba za ta zo ƙarshe ba. Ba wai ina fatan haka ya faru bane. Ina fatan duk hanyar da za a bi Allah madaukakin sarki ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Amma ita gaskiya guda ɗaya ce. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu daina yaudarar kanmu. Because ita matsalar tsaron nan mutanen da suke ƙirƙirar ta su ne suke shugabantar mu. Sannan su suke controlling ɗinta over the country. Kun fahimta? Su suke juya yadda dukkanin al'amuran rashin tsaron ne yake faruwa. Domin babu yadda za a yi, babu wani ɗan ta'adda guda da zai fito ya gagari hukuma, ya gagari gwamnati, ya gagari al'umma, shi ya ce wai shi ne sarki zai iya juya al'umma ba tare da cewar ita gwamnati ta karkashin ƙasa akwai wasu manya waɗanda kun ka yarda da su, kun ka aminta da su, kun ka ba su amanar ku, suke cin amanar ku, suka sayar da kuwa, suke yanda suke yi suna juya al'amuran ta karkashin ƙasa ba tare da kun sani ba. Burin su anan shine kawai su ci gaba da mulkar ku. Kun fahimta? Ku fahimci wani abu mai matuƙar muhimmanci a yanzu nan shine, shin ko kun lura da cewar harkar ta'addanci ta fi kamari a lokacin da aka ce zaɓe ya karato? Kun fahimci haka? Me tunanin ku ya baku? A duk lokacin da aka ce zaɓe ya karato, ana ƙara creating ɗin wasu matsaloli waɗanda za su ƙara haifar da matsalar tsaro ta ƙara kamari. Kun san dalili? Saboda idan waɗanda suke sama ana so a goga musu baƙin jini, to za a yi creating ɗin ta'addancin ya ƙara ƙarfi. Waɗanda suke nema za su iya haɗa baki da 'yan ta'addan su ƙara zuga su. Domin me? Domin su ci gaba da kai hare-hare ana kashe al'umma, domin su ƙara goga gwamnatocin da suke sama baƙin jini. Su ma waɗanda suke neman haka za su yi idan sun hau. To ina mai tabbatar muku da cewa babu matsalar mu face 'yan siyasa. Duk 'yan siyasan nan mafi akasarin su azzalumai ne. Kun fahimta? Wallahi mafi akasarin su ba sa tsoron Allah. Mafi akasarin su komai suna iya yi domin su samu mulki. Mafi akasarin su za su iya ba da jinin 'ya'yansu ko jinin iyayensu ko jinin wasu nasu domin su samu mulki. Saboda haka babu abun da ba za su iya yi ba. Kai ne ba za su ba domin su samu mulki ba? Babu abun da waɗannan mutanen ba za su yi ba domin su samu mulki. Shi yasa muke cewar 'yan uwa mu tsaya mu yi karatun tanasu. Akwai mutanen da kai ka sani cewar da izinin Allah yanda suke da amana da haƙuri da tausayi, kai ka san da cewar waɗannan mutane babu yanda za a yi su sayar da muwa. So sai mu yi nazari mu yi karatun tanasu. Mu fahimta idan ma babu suwa sai mu ci gaba da roƙon Allah. Allah subhanahu wataala ya fi mu sanin abin da yake zukatanmu. Insha Allah shi zai kawo mana mafita, zai kawo waɗanda za su cece mu daga wannan yanayi da muke ciki. Kuma dole sai mun tashi tsaye, domin yaƙi baya yiwuwa da zaune ko kwance. Dole sai an tashi an haɗa hannu da ƙarfe an yaƙi wannan matsala, domin shi ne kawai muke ganin cewa abin da zai kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke ciki. 'Yan arewa mu tashi tsaye, mu yi da gaske. Matsalar tsaron nan ta wuce duk yanda kuke tunani, ta wuce dukkanin tunaninku.
matsalar tsaron nan ta wuce duk yadda kuke tunani. Wallahi mu yi da gaske. 'Yan siyasa suna son su ruguza mu, suna son su ga ƙarshen mu, su ba ruwansu, su ne su shiga mulki. Saboda haka sai mu yi da gaske. Ku talakawa ku ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku san abin da nake nufi. Allah madaukakin sarki ya muna zaɓi mafi alkhairi. Ina muku fatan alkhairi.